Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh jama'a, barkamu da wannan lokaci. Dan girman Allah jama'a, ina neman alfarma wannan bidiyon ku taya ni sharing ɗinsa ya je har a kunnen rarara da makarrabansa. Na ga wani bidiyon sa ya fito yana caccakar Davido akan rigar da ya ɗauka ya sa ya je ƙasashen waje yayi performing waƙarsa. Sai na ji ya ce wai yayi dabbanci, yayi jahilci, yayi waye saboda ya je na tona asirin arewacin Najeriya. To sai na ga cewa shi wanda kake yin bidiyon nan a kansa baya jin Hausa, amma mu muna ji, saboda haka mu ne ya kamata mu fito mu baka amsa. Mun ji Davido ya tallata abubuwan da suka shafi Najeriya, ya tona mata asiri. To kai hular da take kan kanka me kake tallatawa? Na ce hular da take a kanka kai me kake tallatawa? Haka zalika kuma an zo ana zanga-zanga, ka ɗibi matanku na industry kun tafi da su can Abuja, kuma kun zo kuna ta abubuwanku. Shiga rigimar wani bata dame ni ba, amma duk abin da ya shafi Najeriya ya shafe ni, saboda ƙasa ta ce. Abubuwan ku su dame ni ba, amma duk abin da ya shafi Najeriya ya shafe ni saboda ƙasa ta ce. Kwanakin baya ka fito kana magana akan cewa an sace mahaifiyarka a manyan arewa, babu wanda ya fito ya magana sai Atiku Abubakar. Daga baya kuma yanzu da campaign ya tashi ka ce Atiku Abubakar zaluntar ka yayi dan da yayi magana sauran kwanaki kaɗan a saki mahaifiyarka, sai da aka ƙara. Sannan ka ƙara ka ce Davido yana yi wa ƙanin mahaifinsa campaign ne. To alhamdulillahi rabbil alamina, tunda ƙanin mahaifinsa yake wa campaign, kai kuma ƙanin wa kake wa campaign? Ya kuke da Tinubu? Dukan mutanen da kake gaya wannan magana, kar ka manta cewa fa arewacin Najeriya muke, kuma mun san abin da yake faruwa. Kai wannan mahaifiyar ta kama da kake ta ɗauka, ba kowa yadda an ɗauke ta ba. Na rantse da buwayar Allah, ba kowa yadda an kidnapping ɗin mahaifiyarka ba. Wallahi tallahi ba kowa yadda ba. Kawai dai wasu suna tunanin wannan ciwa-ciwar taku ce da kuka saba yi 20 menene ne 13 ko menene, duk tana ciki. An tallata ta'addanci a Najeriya. Yanzu zaka hada girman ƙasan America da girman Niger? Zaka hada mu da Cameroon, ko zaka hada mu da Togo, ko zaka hada mu da Mali ko Burkina Faso? Duk ƙasashen nan a ƙarƙashin ƙasar mu suke, babu wadda ta kai ƙasar mu, ko rabin Najeriya ba su kamu ba. Amma duk ƙasashen nan da kake magana, ka gaya mun ƙasar da suke da shugaba irin namu, ka gaya mun ƙasar da take da shugaba kalan namu. Bayan wannan kuma yanzu a arewacin Najeriya tun 2004 har zuwa 2025 wannan abubuwan ya fara, har yau duk safiyar duniya sai abu ya ƙaru, bai taɓa ragewa ba. Shin sojojin bisa kai yawan 'yan ta'adda bane, ko kuma 'yan ta'adda suke fi sojojinmu training, ko kuma su ne suke ba su makaman yaƙi? You are very stupid. Ya kamata ka san me zaka gaya wa mutane. Sannan kuma ka gaya min bafulatanin da yake daji da ruga yana kiyo, ka gaya min waye ya koya masa harbi? Ai gani cikin gari nake, nan na tashi, nan na rayuwata, ban sanya da zan yi in harba bindiga ba, saboda bani da relation da ita, ba aiki na bace, ban koye ta ba, ban iya ta ba. To su ya akai suka iya? Dan me yasa ba a binciko su an nuna musu waye koya musu ba? In ba a Najeriya ba, ka gaya min kasar da dan ta'adda yake hawa TikTok, ya hau media yayi magana, ya kasance a online, yayi live ana magana da shi. Firar soja da dan ta'adda ana fira sama da awa daya a social media. Ka gaya mun. Kai kuma talaka ka kafi waya a cikin gidanku, ka zagi wani shugaba, ka kama sunan shi ka zaga, mu ga yadda ba za a ji a dauko ka ba. Kar ka mai da mutane jahilai kamar kai mana. Kar ka mai da mutane dabbobi kamar kai mana. Kada ka mai da mutane karnukan Yahudu kamar kai mana. Kada ka mai da su haka. Gwagwarmaya ba kabalci bane. Gwagwarmaya ba waka bace. Ya kamata ka san an san me ake yi. Yawa, ya kamata ka san mutane sun san me suke yi. Dukkan abin da yake faruwa a Najeriya, na rantse da girman Allah da shugabanninmu sun sa kansu za su yi. Wallahi billahi rana ba za ta faɗi ba, safiya ta waye rana ba za ta faɗi ba a kama ɗan ta'adda ba. Duk kotun da aka aje babban ɗan ta'addar da ya shekara a hannu, ko kuma aka harbe shi, wanda ya sani ya min bidiyon, ya tagin ɗina min bidiyon.
ban taba ganin wani kotun da aka kamo wannan babba in ce kai an yi hira da wani dan ta'adda a nan jihar Katsina yace shi baya kama mutum kawai dai yana daukowa ne in aka ga ya je gurin wanda aka kamo sai dai kashewa shi baya zuwa kamawa in aka ga ya je ma daba kashewa zai yi to ka gaya mun fira akai da shi dan jarida yayi fira da shi yazo yayi fira da shi fira da shi ya wallafa kuma ni bayan wannan firar naga an yi sulhu da shi wani tsakaninku da Allah wani sulhu za a yi da mutumin da ya kashe rayukan musulmi sama da guda 1000 wani sulhu za a yi da shi me Allah subhanahu wataala ya ce akan maganar wanda ya kashe musulmi da gangan me yace ko demokradiyya ce ita ma in an yi magana ku ce demokradiyya babu abin sannan kuma bari ku jani talakawan Najeriya mu sani mu fa ƙuri'unmu ‘yancinmu duk wanda kaga ya ɗauki ƙuri'arsa ya baka to yayi maka abin da ɗanka ba zai iya maka ba wallahi duk cikin ku babu wanda ɗansa zai zo tun karfe 6 asuba har karfe 6 yamma yana tsayi rana da yunwa da kishirwa tana dukansa don ya jefa maka ƙuri'a wallahi ɗanka ba zai yi ba dan shi Allah ubangiji yake jarabtar su tara kuɗin su bawa ƴaƴan su ci su zama musu abin da suka zama su dame mu ƴaƴan su dame su su dame mu ƴaƴan su dame su yanzu matashiyar yarinya mai shekaru 19 zuwa shekaru 25 zuwa shekara 30 guda 1000 nawa ce karuwa a Najeriya yanzu an daina karuwancin mota an daina karuwancin sutura an daina karuwancin gida karuwancin abinci ake yi ai koma me zaka yi koma me kake yi komi mulkin da kake takama da shi ka tuna da cewa wanda ya baka mulkin nan ya fi ka mulki kuma ba rawa kai ya baka ba kuma ba wai ya fifita ka ne akan kowa da ya dauka ya baka ba shi ma wannan mulkin da aka baka jarabta ce kuma duk wanda ya dauki ƙuri'unsa ya baka bai cancanci kaskanci ba duk wanda ya dauki ƙuri'arsa ya baka a sunan masoyi wallahi tallahi in dai kai ba butul bane bai cancanci kaskanci ba ko kadan bai kamata ka yi ba bai kamata ka bari a mishi ba mutane a daji ba ni ba ina shugaban ƙasa ba ni ba ina gwamna ba ni duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi ya da bido zaka je kana promoting ɗin ansaru kana promoting yan ta'adda ya zaka je ka ɗauki sirrin Najeriya sirrin mu na cikin gida ka ɗauka kai mana duniya me za ka samu a wannan duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin da bido na promoting yan ta'adda wallahi ku ce mai da kasar nan baya da bido ya dauki sunan yara wanda ibtila ya same su a Oyo aka sace su ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajan Najeriya ya tafi Amurka yana yadawa to me ya riba shi me zai samu a wannan abun ko dan dai kawai me aikata ya maida abu siyasa ya maida tsaro siyasa kenan dan kanin ubanka yana takara a cikin me aikata a cikin akwat shi kuma Tinubu na mulki a APC shikenan ya zama laifi sai ka ce wai dole yanzu lokacin campaign din kanin babanka yayi dole sai ka taimake shi kuma in zaka taimakai da matsalar tsaro zaka me aka cewa zaka yi campaign duk ma wani dan siyasa da yake campaign da matsalar tsaro wallahi ma hukaci ne dan bai san me ake nufi da wannan abun ba abunda da bidiyo yayi fa daidai da zanin uwar shi ne ya kwance ya dauki hoto ya tafi America World Cup duk duniya kowa ya gani yace ga zanin uwar shi ya kwance a zo a taimaka a daure mata wani irin hauka ne wannan ga mai hankali ka auna ga hankali yayi ko rashin hankali hidimar tsaro ba hidima bace wadda me aka ce zaka shiga karan gatsai dole sai ka tsaya an gaya maka me aka ciki ko ko a ina ake da bido ka san dalilin daukar waɗannan yaran wanda aka kinafi da su yan kidnapping ne ko kuma yan ta'adda ne manya aka kawo musu mutanen su suka yi mutanen suna hannu sai suka ce bari su yi garkuwa da waɗannan ƙananan yaran in sun an kam to me aka za a sako musu mutanen su da aka zo gurin shugaban kasa da jami'an tsaron Najeriya suka haɗa kai suka ce ba za a saki yan ta'addan nan ba kuma wancan yaran sai an kwato su to muna wannan kamar fa da bidiyo zai mana wannan cin mutuncin to bari in gaya muku ni a tunani na yanzu ma da bidiyo dan asaru ne da kake nan ta'adda ne
saboda wannan babban ta'addanci ne, ya ma kasar mu ta'addanci, ya dauki sirrin kasar mu ya je ya kai, kuma ƙarya yake ya sani, saboda kai baka sai yanzu ka je China ba, ko TV in za ka kalla abinda ake so kalla shi za ka kalla, ko kuma ka je Google ba za ka sauke ba, ka je Korea ka ce za ka yi wannan abin, kai ka je ba America ba ce karshen mawaka, ka je America ka ce za ka dauki wani abu da ba a so ka yada ba zai yiwu ba. duk kasashen Larabawa wannan haka suke yi, waya ma in za ka siyan kaide maka. Amma yawanci content creators namu haka suka zauna yanzu, kawai abin tsaro su suke promoting yan ta'adda, wani aka wasu ba su sani ba, wasu kuma da gangan suke, wasu ma yan siyasa ne suke ba su kuɗi su ɗauki wannan matsalar tsaron su kuma yan siyasa sun san wannan babban babban illa ce. To in ba ku sani ba, content creators yawanci daga cikin ku wanda suke neman followers da hidimar tsaro, ku ne kuke mai da kasar nan baya, ku ne kuke promoting yan ta'adda, ku ka zama marketer ɗinsu. Dan ta'adda ya kama mutum ya rasa yadda zai da shi, idan ya kwana 2 kwana 10 wasu ma guduwa suke su basu, amma idan ya fasin shi yana da mutum 10 ko mutum 100, kai kana da mutum miliyan 1 ko 100 ko 500, ka dauka kai fastin, saboda haka an gani, saboda haka wasu manyan yan ta'addan za su zo sara a hannun shi. Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode.